مملكتي كل ما يريده ينزل سبو ذاتين الله سبو ذاتين الله بوهاري مالميني أما وكيلن الله ني kuma a cikin mulkin Allah ya yanka masa wani bangare ne yanzu in yace maka ka zama mai kudi yau ka zama yau yace ka mutu in Allah ya daka mutu yau din nan yace ka mutu in Allah ya daka mutu banda Allah wa yake da wannan ya aka yake da shi hilafa ne hilafa ne to wanda yake da wannan hilafan a zahiri shin Allah sunan shi zahiri ne ko zahiru badinu to akwai wanda yake kuma a badinin ko babu ko Allah yana tafiya ne da fukafiki daya ko sanin Allah yana tafiya da fukafiki daya dole sai da fukafiki biyu saboda haka bar Buhari ka dauki shugaban America wanda ake ganin shi ne kamar shugaban duniya a yanzu yau in yace baya san ka baya yi da kai sai ya talauta ka yanzu kuma yace ayi maka ka zamo wa amruhu bi amrillahi lamarin sa da Allah ne abinda zai fada a cikin goma takwas ko biyar za su yi kai ko sai ka yi dungure kana ka mutu ɗaya bai yi ba saboda tintiri kake ba ka da komai ba wani abu kuma kai ma halifan Allah ne kenan wani ya fi wani wani ya fi wani saboda haka wannan ba bangare ɗaya suke dubawa bangaren da ba su sani ba su ƙaryata